mataki na biyu shine wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo. Ministan tsaro ya taho Sokoto ko bai taho ba, to wasan kwaikwayo ta ƙarya ta aka wala ba nuhin aka a yaƙa su turji ba. Barazana ta an kai irin barazanar nan ta wuru-wuru don a batar da hankalin mutane. Tsakaninku da Allah su turji boye suke. Faɗa muna duk ɗan ta'addar da haka so mu haɗa ma ga wurin da yake ga kowa an sani, an san uban kowa, an san ƴan uwan kowa, da turji da ada alero da ɓalere duk ƴan ta'addar da kun ka sani babu ɗan ta'addar da bai waya, yana buga waya ana buga mai waya, in yana so yana tura ma boye, kuma wallahi duk waɗanga da a cikin harkar tsaro sun sani. Amma wasa kwaikwayo ta aka yi, ku dibi abin da Bello Turji ya yi shekaran jiya Zurmi. Tsakaninku da Allah abin da ya faru Kwashabawa ƙauyen Zurmi, tsakaninku da Allah bai nuna akwai lauje cikin naɗi ba. Wai har a samu ma'aikatar tsaron Najeriya wai ta hito tana wasa kwaikwayo, wai mota kahewa ta yi don haka jami'an tsaro sun ka bar wurin, Turji ya taho shi na yaka barazana, to mu ɗauki cewa kahewa ta yi, su makaman da Turji ya ɗauka wurin fa. Tsakaninku da Allah kun ga akwatin ne da makamai ciki ko ba ku gani ba. Ku eba muna ta buba ta kuma na ku eba muna kaya kuma na ku eba muna babu koma nan ne ku tsaye wal jihad kunkuru da uba da ƙarya ta ƙare mun ƙona shi mun ƙona. To abinda za ku ce muna kun tura a kai ma Turji makamai shi na kun ka rasa miza ku faɗa ma duniya kun ka ce mota kahewa ta yi. Ai kowa ya san cewa suna hita operation clear. In kana son ka san abin da ya faru don Allah ka yi kokari ka yi magana da wani soja cikin waɗanda sun ka tai wannan operation. Kai abin da zai baku mamaki wallahi hatta sojojin da an ka tura wannan operation din sabbin sojoji na akwai yan 2023 cikin su wanda wallahi wani ko kukan bindiga kware bai saba ji ba. Tsakaninku da Allah ana tura irin waɗannan a ce su tunkari su Turji. To abin da ya faru kenan ga bullet akwatin ne sun bari nan an ce su jaye. Turji ya zo ya mamaye kowace mota ku ku bincike hudinta. Tsakaninku da Allah akwai matsala ko babu matsala, akwai turu zambirni ko babu turu zambirni. To abinda kun ga ministan tsaro ya taho Sokoto wuruwuruta missa. Tsakaninku da Allah mi aikin informa shine tona asirin harkar tsaro ya hada ma yan ta'adda an shirya kaza. Me bambancin abinda ministan tsaro ya da abinda informa kai? Sauran kwana ka za su tafi jihar Sokoto a yaƙi 'yan ta'adda ya hito ya faɗa ma duniya za su je jihar Sokoto za su yaƙi 'yan ta'adda. Ka faɗa min ba ma'aikatar tsaro ta Najeriya ba ko kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da sanarwar cewa nan zuwa kwana biyu zai jira gidanka. Tsakaninku da Allah in ka san baka da gaskiya kana tsayawa. To sanarwa ta yi duk wani ɗan ta'adda da ya san cewa ana iya zuwa a mamaye shi ya tsere. Tsakaninku da Allah sun tsere ko ba su tsere ba. Jihar Kebbi suna nan suna kuka 'yan ta'adda na nan na shiga. Jihar Neja suna nan suna kuka saboda 'yan ta'adda sun ji sanarwa. Kuma tsakaninku da Allah da tasowa su da komi an yi bidiyo an yi hotuna. Zaman da an ka taho an kai da gwamnatin jihar Sokoto duk an ka nuna ga ana zama gobe za muna mu kashe ku ko hada me in dai ka hijaki jahilci ka san ƙarya ta akai. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abinda nika son ku gane wallahi ba a son a kama Bello Turji saboda akwai wasu da ka gani in an kama Bello Turji asiri zai tonu. Ku hita batun 'yan social media kun ga yaran dodo suna ta rubuce akan Murtala Bello. Wallahi babu wani dan siyasa ko Sokoto ko Zamfara wanda ya isa ya daga hannu ya ce ya ba Murtala Bello ko naira 50. Abinda nika cewa su an manyan 'yan siyasar Sokoto su an manyan 'yan siyasar Zamfara yaran Alu Magatakarda ko yaran Ahmadu ko yaran Dr. Dauda ko yaran Abdul Aziz Yare ko yaran Dodo wanda duk ya san akwai dan siyasar da ya taba ba Murtala Bello naira 1000 ba 2000 ba in ya ruha min asiri Allah ya tona nashi. Kuma in kuna son ku gano ana ba Murtala Bello kuɗi ya amsa ko ba a bashi ku tambayi Honorable Abdul Aziz Yari. Dan siyasa ne ko ba dan siyasa ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa har Sokoto ya turo mutane sun ka zo nan Sokoto da kaya kuma kun san kowa Abdul Aziz ko? Waccan tahiyar da ni Lagos ina Lagos wallahi sun ka buga min ku bari in faɗa muku wanda ya turo. Ya tsaye da dan takarar gwamna ko bai tsaisuwa ba sun ka ci zaɓe wanda an ka amshe an ka ba dodo ko to mataimakin wannan shi an ka toro da kaya Abdul Aziz ya turo shi sun ka to Sokoto sun ka buga min waya ga kaya Abdul Aziz ya ce a kawo ma nace ba inda nake aiko ku ba sun ka ce wurin ka ba kai an Murtala Asada ba nace ni an Murtala Asada amma wallahi ko hada mai ban amsa sadaka wannan tahaddusan bi ni'matillah don shi wallahi ko ha ganin duk dan siyasar da kun ka sani babu wani dan siyasa guda wanda nika taka ma birki wallahi sai dai in ban fahimci abin da yake akai ba gaskiya
bane to abinda nika cewa in kuna da wani abu da kuke iya haɗin gwiwa ku yi amma kalubale na da yaran Dauda da yaran Matawalle da yaran Abdul Aziz da yaran Ahmadu da yaran Alu Magatakar da duk wanda ya san akwai wani wanda ya taɓa bani naira 50 in ya ruha min asiri Allah ya tona mai asiri amma wallahi ku sani Murtala Bello bai barin buɗa muku wuta akwai ka'ida da manzon Allah ya ba su hadisin Anas dan Malik manzon Allah ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani akwai abubuwa guda uku duk wanda sun kasance gare shi wajada bihinna halawatal iman zai samu zaƙin imani duk wanda ya samu waɗannan abubuwa zai samu zaƙin imani mina na waɗannan abubuwa sai manzo Allah ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma Allah da manzo nai su zama sun hisoyuwa gare shi ga duk abinda ba su ba wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah ka so mutun baka so shi don komi ba sai don Allah don haka in kalubale kuke son ku kamda na Murtala Bello